Gyara Kayan Ka. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin namu na yau, wanda ni Hannatu Yusha Usman zan gabatar. An rawaito daga Abu Dufal ya ce, "Na shaida Aliyu alaihi salam yana cewa, ku tambaye ni wallahi ba za ku tambaye ni akan wani abu ba, face na labarta muku shi. Kuma ku tambaye ni dangane da littafin Allah, wallahi babu wata aya face na san lokacin da ta sauka, da dare ne ko da rana, a tsauni ne ko akan dutse." An rawaito a cikin Musnadin Ahmad cewa, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da ƴarsa Fatima salamullahi alaiha, "Shin ba kai so na aure da ke ga magabacin al'ummata a musulunci ba, kuma fificin su a ilimi sannan mafiyin su a haƙuri?" An rawaito a cikin Yunabi'ul Muwatta na Zaka'ir Uqba da Riyadun Nadarat daga Sa'id bin Musayyib cewa, "Ba a samu wani a cikin sahabbai da ya ce ku tambaye ni ba in banda Allah alaihi salam." An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam wani aiki Allah ta'ala ya fi so, sai ya ce sallah a kan lokacinta, sai biyayya ga iyaye. Da wannan shirin namu na Gyara Kayan Ka ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, musamman ni Hannatu Yusha Usman ke cewa, a tara a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu.